ki haɗa ido da shi ne sosai mijin biza ku haɗa ido. Kallo nan mana, dan kallo nan. Duka ka cire min su ko? Anya ko ire-iren zube. Zamani. Yawa. Ire-iren zamani. Mujin. Amma ne. To, action. Dalo ɗinki. Za ki kallo wani ne shi kuma wancan tarkon. Sake dan Allah ki daga murya. Allah sa wa silent saboda muna abin. Karin biza ya shiga la haula. To mu je. Iko action. Dole kalle ta. Kita kalle mazan biza ki zaki hawaye ba. Kalle jarumi. Kama fa wani lokaci ka dan iya wasu abubuwa dan dai kai wani lokaci da iska ne. To mu je. Mu je daga can. An kana so mai burkuta shi malam Musa mu zai ke burkuta. Ana ba wannan. Zaka sake shi zan ya. Aikin da kawo sabu. Wallahi lokacin da suke kana ina. Ba zuwa kashe sani ba. Mu je. Ke kadai ce kawa garkuwa masoyiya mai cin damuwa. wayan na kuma sun duk sai zaben shi sun ka takura mata small Dan Allah bai daga naka ne wannan. kaga wannan ba Allah abba to zan kai gidansa wannan gidan da aka yi yau ina sani Kara kallon tun baka tsoro. Wallahi sama kauri kai kare jiya da biyu din nan a samu matsala. Kyawawa goma a fuska amma a zuciya ba cike da ɗaukar fansa. Sai mun rama. Ba ka san fim ne? Ba ka san bidiyo? Ko kai dan fim ne? Yi mana, kai a ina suna sinema a wani fim. Au. Ya sun kuma na gane. Suna au.